مُؤْمِنٍ أَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله يوم bakwai ga watan Ramadan hijiran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441 wanda ya daidai da 30 ga watan April shekara ta 2020 ta miladiya insha Allah zamu ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma zamu tashi a aya ta 164 a cikin suratu Ali Imran laqad manna Allahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله سبحانه وتعالى يتللي الله سبحانه وتعالى yayi babban kyauta ga mu'minai saboda aiko masu da manzo da yayi daga cikin su ya tuwa alaihim ayatihi yana karanta masu ayoyin Allah wayu zakihim yana tsarkake zukatan su wayu allimuhumul kitaba wal hikma kuma yana ilmantar da su littafin Allah da hikma tare da littafin Allah wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin duk da sun kasance kafin nan suna cikin bata bayyananne kamar yadda muka faɗi jiya wannan ayan ta kunshi masaloli masu yawa ƙorai da farko dai Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa yayi babban kyauta watan Allah subhanahu wataala da kansa yana jinjina kyautar da yayi wa mu'minai ta ba su sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah subhanahu wataala dai halicci bayi ya musu dukkan kyautar dukkan ni'imomi ya jinjina matuƙa kyautar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yayi wa mu'mini domin aka ce almannu yana da ma'anoni da yawa kuma duk sun zo da yawa daga cikin sun zo a cikin alqur'ani almannu yana zuwa da ma'anan gorantawa ko da yake san ba shine ma'anan da ake nufi a wannan wajen ba kaman can suratul hujurat ya munnuna alayka an aslamu قل لا تمنوا علي اسلامكم بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان ان كنتم صادقين كما سوره البقره لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذاك الذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فاصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا عليه تراب واتو wannan mannu yana nufin gori almannu a qur'ani yazo a sigan suna da ma'anan irin man dadin nan ruwan da yake diga kan dugowa daga itatuwa nan mai zaki kaman zuma wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum a baqara mannu yana zuwa da ma'anan yankewa wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa tambani yankewa ba mannu yana zuwa da ma'anan bayarwa kawai mutun ya bayar ya zadi wanda yake so ya bayar wanda yake yayi kama da wannan amma dai ba ma shi bane kaman hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab to haka dai mannu yazo da ma'anoni a cikin alqur'ani amma wannan mannu din ma'anansa shine Allah subhanahu wata'ala ya baiwa mu'minai kyautan annabi baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma Allah ya girmama wannan kyautar da yayi ta ga mu'minai ya zabe su daga cikin sauran halittan Allah subhanahu wataala da farko dai yayi wa dan adam ya aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi dan adam sannan yayi shi cikin larabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallama laqad ja'akum rasulun min anfusikum a matsayin sa na dan adam azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sannan yayi shi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ibnu abi hatim ya ruwaita daga urwatu bin zubair na na aisha tace laqad manallahu alal mu'minina izba asa fihi rasulan inna ana yi ne da larabawa hadhihi fil arabi khasatan wato ana yi ne da larabawa musamman saboda larabawa
kabilun su gaba daya babu wata kabila kamar yadda muka fadi a baya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da wilada a cikin su watan ba wata kabila wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da dangane da ita banda taglib a dukkan sauran kabilun larabawa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hadu da su ta wata hanya ko ta wata dan haka wannan babban kyauta ne da Allah ya zabi larabawa ko da ita ma na Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce khasatan watan musamman ba yana nufin cewa kuma ba kyauta ne ga sauran mutane ba to sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kebe mu'minai domin mu'minai su suka fi sanin girman kyautan wanda ya amfana da kyauta shi yafi sanin girman kyauta shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kebe su har yanzu ya fadi cewa su yayi wa wannan kyauta mai girma na ba su annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya aika shi cikin waɗannan mutane amma sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe yana zaban sa cikin komai ba sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda zamu ga sallallahu alaihi wa sallama komai nashi zaben masanan musamman wanda babu irin sa Allah subhanahu wataala yi Allah subhanahu wataala ya zaben masa garin sa garin da aka haife shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama mafificin garuruwa garin da Allah subhanahu wataala ya zaba ya aje dakin sa garin da yake tsakiyar duniya har a tawzi'ul geography na yanzu da dan adam yake ya san wannan garin yana wajen da yake nan ne markaz na duniya gaba dayanta garin da babu irin ta a cikin garuruwa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladhi bi-bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin haka gari wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya daukake shi da addu'an annabi Ibrahim wa idhi yarfa Ibrahim al-qawa'id min al-bait wa Isma'il rabbana taqabbal minna zuwa karshe to dai wannan gari da aka san shi da addini da ibada Allah ya zabe shi ya zama nan ne mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaba masa sunan sa a lokacin da ana haihuwar mutane a sa musu kowanne irin suna za a samu mutane kamar yadda muke yawan fadi a cikin ƴaƴan kakansa wanda kakansa ya haifa in ka kalli sunayen su zaka ga har da wanda sunan shi zaki ne har da wanda sunan shi baban wuta ne ko da kunyar sace har da wanda sunan sa mai batar fuska ne da sauran dai nau'o'in sunaye mabambanta ne shi ma sunan kamar zaki din ne to haka sunaye mabambanta amma Allah subhanahu wataala bai bari Abdul Muttalib ya sanya wa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai sunan Abdullahi haka mahaifiyansa Allah ya zaba mata sunan Aminatu haka hadinarsa Allah subhanahu wataala ya zaba mata sunan Halimatu haka za ka ga komai nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah subhanahu wataala ya zaban masa kamar yadda ya zaban masa kabilan Larabawa wannan yana nuna cewa kabilan Larabawa su ne mafificin kabilu tunda Allah subhanahu wataala ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin su sannan kuma a cikin Larabawan ma Allah subhanahu wataala ya zabi dangin da ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangin da suka shahara da addini usran da a garin Makka in ana maganar masu jagorancin addini ana maganar jagorori a ibada zaka samu wannan usran ne to komai nashi dai sallallahu alaihi wa alihi wasallama haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da zaban masa dan ke shi zababbe ne isba'a fihim rasulan min anfusihim wannan manzan Allah ya aika shi daga cikin su wannan yana cikin mafi girman abin da yake kore haukan masu jinginawa manzanni wato allantaka masu daukan manzan da Allah ya aika masa a matsayin abin bauta ko a matsayin Allah ko wani dan Allah wal iyazu billahi ko makamancin wannan domin da mutun ya jingina wa manzo wata sifa ta allanta to shikenan ka'idan uswa gaba daya cewa an aika manzanni ne dan aika yi da su shikenan wannan ka'idan ta tashi gaba daya dan haka manzan Allah subhanahu wataala ya aika shi daga cikin mutane ne domin su samu su yi koyi da shi cewa an aika shi daga cikin mutane baya nufin sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana daidai da waɗannan mutanen zabi ne na Allah subhanahu wataala ya bambanta da mutane cikin komai sallallahu alaihi wa alihi wasallama didda mutun ne a tsarin halitta irin na mutane sallallahu alaihi wa alihi wasallam laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa ta'al ayat anan wajan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantawa wannan al'umma
ayoyin Allah subhanahu wataala yana karanta musu alqur'ani yana karanta musu littafin Allah subhanahu wataala anan ba a ce is ba asafihim rasulan liyazuwahum is ba asafihim rasulan Allah subhanahu wataala bai kawo sifofin da ya tara wa manzan yake watan girmama kyautan da yayi wa al'umma da ita da su ba sai abubuwan da suke su ne mabibici daga cikin wannan abubuwan wannan kalmomin da yake karantawa sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan ayoyin da yake karantawa a cikin al'umma wannan zabi ne mai girma na Allah Allah subhanahu wataala bai aiko manzo shi yasa zaka samu magadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kullun ba ana samun su ne daga cikin masanan kalimat wato masanan ilimi malamai ba a samu magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam didda duk sauran ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura wa dan adam a bayan kasa muhimmai ne amma ana samun gadan annabci ne a cikin wannan gadon ilimin al ulama warathatul anbiya dan haka duk wanda Allah ya azurta da tilawatu ayat didda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karatu wajen kowa ba ba wanda ya koyar da shi cikin mutane saboda kada wani dan adam ya zama yana da minna a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ai ga wal iyad billahi ba zai faru ba misali in ni ne a ce malami na to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin sa shine Allah subhanahu wataala wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima ba ida malami sai Allah subhanahu wataala kuma abin da Allah ya koya masa shine ayoyi wanda shi ma da su yazo yake karantar da al'umma yake kiran al'umma kuma dukkan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko haka zaka ji Allah subhanahu wataala yana nuni akan waɗannan ayoyin waɗannan kalimat din sune abubuwan da Allah subhanahu wataala ya baiwa ko dai ka ji wato Allah subhanahu wataala yace ya ba bawa ya ilmantar da shi waɗannan kalimat din bawan annabin kenan fatalaka adawmi rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim wa idh tala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna wa idh tala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka linnas imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimi haka annabi musa alayhi salam wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama allah musa taklima shi ma dai kalimat haka zaka sami dai dukkan manzanni annabi zakariya alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana fanatatul malaikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa maryam ibnata imran allati asanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha haka dika wa idh qalat al malaikatu ya maryam inna allaha yubashshiruki bi kalimatin min husmuhu al masih isa ibn maryama wajihan fid dunya wal akhirati haka dika wa min al muqarrabin haka dika zaka ga manzan allah sallallahu alaihi wasallam shugaban su gaba daya yana ga mana utitu jawami al kalim Allah subhanahu wataala ya bashi tattara mishi dukkan wannan kalimat din na manzani duka da kalimat amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai yace Allah ya bashi jawami'ul kalim to haka kuma duk wanda zai gaji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama to shi ma da wannan kalimat din ne ilayhi yas'adul kalimut tayyibu wal amalu salihu ko man kana yuridul izzata falillahi al'izzatu jami'a ilayhi yas'adul kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu haka qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada haka dai al-qur'ani duka yana mana magana akan yaya abinda ake gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na kalimat yaya abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko manzannin sa da shi na kalimat to wannan dai kalimat shine cikin yatlu alaihim ayati manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta musu saboda haka mutum kada ya raina abinda halshe yake nutuktawa koko kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilhama ga bayansa domin ko ya sanar da bayansa ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallama koko ya istifa'in bawa ya sanar da shi domin bautawa Allah subhanahu wataala da shi mun dai ga hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala almizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kalmomin ne ga su guda biyu amma masu nauyi akan mizani
to haka kuma idan ya zama kalmomin a janibin abin da Allah subhanahu wataala baya so ne haka su ma za su zama wato ga su kaman kanana amma kuma kaman yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fadi innal abda ko innal abda la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san fatahwi bihi fi jahannam ko fi nari 70 kharifan fatahwi bihi 70 kharifan fi jahannam mutun zai ambaci shi wannan hadisin bukhari da muslim mutun zai ambaci kalma yana ganin ta ba wani abu ba amma sai ta fada da shi wato zurfin tafiyan shekara 70 a cikin wuta dan haka dai kalmomin nan muhimman abubuwa ne dan ya ishe su muhimmanci da su Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan kalmomin yatlu alaihim ayatihi wannan ayoyin na Allah ayoyi kamar yanda malamai suke fadi kala biyu akwai al-ayatul mastura sune ayoyi wannan wanda ake karantawa akwai al-ayatul manzura sune ayoyin da suke cikin kaunu wanda bawa yake kallon su a cikin dukkan lamurran rayuwa rana wata dare rana lafiya ciwo dukkan sauran abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya halitta komin kankantan su cikin ganin bawa cikin manyan ayoyin Allah ne kuma sune ake kira al-ayatul manzura yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma watan bayan yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wataala kuma yana tsarkake zukatansu tsarkake zuciya wato malamai suna cewa alqur'ani yana da manufofi guda uku manufofi a tsakanin bawa manufa tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala da manufa akan bawan shi kan kansa da manufa tsakanin bawa da duniyar da Allah ya aiko da wanda suke cikin ta ya aiko bawan ya rayu a ciki manufan Allah watan in aka kalli alqur'ani gaba daya waɗannan sune manufofin sa guda uku manufa ta farko tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi manufa ta biyu tsakanin bawa da kan kansa shi manufa ta uku tsakanin bawa da sauran bayin Allah da suke bayan kasa malamai suka ce manufan Allah subhanahu wataala tsakanin bawa da shi Allah da ya halicci bawa shine ya kadaita Allah subhanahu wataala da bauta kada ya hada Allah subhanahu wataala da kowa cikin bayin sa cikin bauta shine tauhidi manufan Allah subhanahu wataala da bawa akan kansa shine ya tsaftace zuciyansa shine gyaran zuciya kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha ya gyara zuciyansa ya tsarkake ta ta zama ta tsarkaka daga dukkan munanan tabi'u ta shiga cikin dukkan kyawawa al khuruj min kulli khuluqin daniyin wad dukhul fi kulli khuluqin saniyin wannan shine manufan Allah subhanahu wataala da bawa wanda al imam al ghazali muke ta karantawa a cikin littafin sa ya ulumuddin yake kiran wannan manufan da ilmul akhira ko ulumul akhira ilmin da zai amfani bawa a lahira shine gyara zuciyansa tsarkake zuciyansa ta zama zuciya ta Allah ta zama bawa ya zama mutun rabbani ya zama na Allah kuma idan muka kalla za mu gane wannan ta hanyar laifuffuka guda biyu na farko da aka yi wa Allah subhanahu wataala tare da dan adam wato na farko laifin da aka yi har yasa Allah subhanahu wataala ya kori shaydan daga aljanna za mu samu laifi ne saboda bacin zuciya shi shaydan zuciyarsa ba ta da kyau yaga Allah ya fifita annabi Adamu alaihi salam yayi hasada ya zama dalilin koransa fitar da shi daga cikin aljanna a dai abin da kowa ya sani kissan da aka sani haka laifin da aka fara yi a bayan kasa laifi ne wanda dalilin sa ciwon zuciya lalacewan zuciya ayyan annabi Adamu alaihi salam Allah ya girmama daya ya karbi aikin daya bai karbi aikin daya ba yayi fushi ya zama har dalilin da ya shahadantar da wanda aka karbi aikin sa
to kaga watu alaihim na babne adam bil haqqi is qaraba qurbanan zuwa karshe kaga yana nuna mana dai wato ashe wajibin dan adam mafi girma shine ya gyara wannan zuciya wannan imaran kasa din da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura ma dan adam huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha ba mai yuyuwa bane idan dan adam bai gyara zuciyansa ta zama ta tsarkaka ta wofinta daga munanan halaye ta fita daga cikin abubuwan da ba a so ta shiga cikin hakawawan halaye da Allah subhanahu wa ta'ala yake so wannan gyaran zuciya din yana da sunaye da dama amma dai sunan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi a cikin alqur'ani shine gyaran zuciya shine at-tazkiyatu wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha duk sauran sunayenta sunayenta ne ibaratuna shatta wa ma'naka wahidun wa kullun ila dhakal kamali yushiru haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kirata al-jihadu fillahi kama yanda muke yawan fadi akwai al-jihadu fi sabilillahi akwai al-jihadu fillahi al-jihadu fi sabilillahi shine a dauki takobi ko makami a yaki domin tabbatar da kare cire zalunci a bayan kasa da taimakon wadanda aka zalunta da tabbatar da adalci a bayan kasa wannan ana kiran shi al-jihadu fi sabilillahi saboda kasa ba za ta gushe akwai azzalumai ba wanda ba za su sami shiriya ba sai da makami akwai kuma al-jihadu fillahi shine gyaran zuciya ta zama ta Allah wajahidu fillahi hatta jihadihi wajtabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum ibrahim wannan shine al-jihadu fillahi wa huwa sammakum al-muslimina min qablu fi hadha li yakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas wannan shi ake kira al-jihadu fillahi watan jihadi cikin Allah subhanahu wa ta'ala watan gyaran zuciya kuma wannan kamar yanda malamai suke cewa shine ta'arifin nan alif da lam din nan shi wannan al-jihadu fillahi din wannan at-tazkiya din gyaran zuciya shine alif da lam din da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura wa bawa nema lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul shamsi dukkan sauran halittan Allah ya halicce su da alif da lam din su alif da lam na ta'arifin su watan su sanannu ne ba su bukatar neman ta'arifi dan su musayyarai ne ba muhayyarai ba duka aka jero su da alif da lam din su wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin da aka zo kan dan adam mutum rai na mutum sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta ba alif da lam malamai suka ce saboda wajibin ta ne ta tashi da kanta ta je ta nemi alif da lam dinta ta je ta nemi ta'arifinta idan ta sami ta'arifin to shikenan sai ta shiga cikin wannan takrimin wala kad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ta akan sauran dukkan abin da ya halitta idan bawa yaje ya nemi wannan ta'arifin nashi idan kuma yayi sakaci bai nemi wannan ta'arifin ba bai gyara wannan zuciyan ba to shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maida shi matsayin dabbobi sai Allah ya maida shi matsayin dabbobi kamar yanda Allah yake ga mana walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun an'amu wan naru mathwal lahum wadanda suka kafirta suna jin dadin duniya suna ci sai kace yanda dabbobin ni'ima suke ci ba hankali ba komai ba su gane hikiman da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su a duniya ba sun dauka gaba ɗaya rayuwansu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su don ita wannan duniyar ta koko gaba ɗaya rayuwansu tana faruwa ta kare a cikin wannan duniyar ne dan haka ba su da wani hammi a duniya sai yanda za su ji dadin rayuwar duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya maida kansa wannan matsayin to ba ya da bambanci da dabbobi wannaru mathwallahu ko kuma kila wani ma'ana ma za a iya amfana wannan cikin wani ma'ana da yake wancan ayan ta ahzab tana da ma'ana biyu inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula malamai suka ce idan bawa bai karbi wannan ta'arif din ba to sai ya haƙa wannan sifan na zulm da jahal Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu ko ma kamar yanda wasu malamai suke cewa suka ce sai ma ya fi dabba domin ita dabba
Allah subhanahu wa ta'ala ya halice ta kamar yadda muka ce musayyara sannan kuma akwai sifofi da yawa masu girma tare da dabbobi misali sai kaga dan adam annamla ta zama ta fi shi iya uzuri sai ga dan adam bai iya wa dan uwansa dan adam uzuri ba ya kasa yin uzuri dan uwansa yayi laifi kullun yana kokarin ai kila ma wanda yake abinda malamai suka ce shine idan kaga wani magana daga wani ko kaga wani aiki daga wani to idan wannan bawan Allah ne wanda kake ganin yana samanka a cikin fahimta ko a cikin ilimi ko wani bawan Allah da musulmi mu'mini to abinda ake nema daga gare ka kai wa wannan maganan tawili akalla kala 100 idan kai tawili 100 bayan tawili 100 ka kasa samu uzurin da yasa wannan bawan Allah ya aikata wannan abin sai ka ce to fauka kulli bi ilmin alim amma yanzu asaf abin da yake faruwa za ga dan adam kullum yana neman ya mununta fassaran har kyawawan ayyukan ɗan uwansa kullum yana neman ya nemo mummunan ma'ana da zai ta allakawa abinda ɗan uwansa musulmi yayi ko ɗan uwansa mu'mini yayi ko kai har ɗan uwansa ɗan adam ma a matsayin sa na ɗan adam alhali ga annamlatu tana ga yawa ɗan uwanta ya ayyuhan namludkhulu masakinakum la ya'timannakum sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'ur kaga kashe su za a yi idan aka zo tururuwa sace namla a kashe su za a yi idan annabi sulaiman alaihi salam yazo taka su zai yi su mutu amma duk da haka tana mashi uzuri zai kashe mu bai tare da ya san cewa muna wajen ba haka ake son mutun ya zama mai uzuri ga dan uwansa dan adam idan ba haka ba sai ya zama namlatu ta fi shi saboda bai sami gyara zuciyarsa ba sai hankaka ya fi shi rufa wa dan uwansa dan adam asiri mu da yawa yanzu mutane ya zama mayayi kana jira ne ka ji wani magana akan wani ka san ya zaka yi ka yada kana jira ne zaka shiga wajen wani ka buda waya kana so in ka shige yayi magana ba tare da ya san kana recording maganar sa ba ko ka kira mutum a waya ka ziga shi ka tura shi yayi wasu maganganu ba tare da ya san kana recording maganar ba ko ya shafi cin mutuncin wani ko ya shafi bayyana wani asiri ko makamantan wannan ana sauri a yada to kaga mutumin da ya zama haka malamai suka ce to saboda rashin wancan gyaran zuciyar ne sai ya zama hanka kan da Allah ya bamu labarin ta a kissan ƴaƴan annabi Adam alaihi salam ta fi shi matsayi ta fi shi hankali ta fi shi isa saboda ga hankaka ita tana kokari sai kuma matsayin dan adam na farko wancan kabila din wanda yake ta kokari ya isa matsayin hankaka wasu malamai suka ce tun a lokacin mutane da yawa suna kokari su isa matsayin hankaka amma har yanzu ba su isa ba fa ba'ata Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi قال يا ويلتا اعجزت ان اكون مثل هذا الغراب فاواري سوءه اخي فاصبح من النادمين اتن ا لوكاتين فرقون متاني نا فرقو ده الله يا حديثه سو الله سبحانه وتعالى يا ايكو مسا هنكاكا يا نونا مسا يا اكي سوتورتا دانكوا يا اكي رفع اسيرين دانكوا يتي داما يا ايه زما ايرين هنكاكا سي دان ادم يا زما ينا بورين يا زما كمان هنكاكا يا كاسا كايوا idan ba a sami wancan gyaran zuciyar ba kamar yadda nace wannan gyaran zuciya duk sunan da mutun ya so ya bashi amma dai shine a makaranta da ake nufi na gyara zuciya da tsaftace ta da rabar da ita daga munanan halaye da shigar da ita da kyawawan halaye kuma ba makaranta ce kawai shikenan da mutun ya karbi ID card ya zama dan makarantar ba ko da an sa mishi suna an ce shi yana cikin makaranta kaza ya zama dan makarantar ba a makaranta ne da ake shiganta da gyaran zuciya da halayen mutun da yawan zikirin Allah subhanahu wataala da yawan bin umurnin Allah subhanahu wataala da kyautata farillai da kyautata nafilfili bayan farillai kamar yadda muka kawo hadisin Bukhari je ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya ma baftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa ila ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha zuwa karshe dan haka dai bawa ya zama mai gyara zuciyarsa mai tsaftace ta daga dukkan waɗannan kudura din to sai ya kai matsayin abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa ga mutane dan shi wayuzakkihim yana tsarkake zukatansu
shehunanmu suna cewa watan saboda girman muhimmancin tsaftace zuciya da muhimmancin zuciya a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya sauke surori guda biyu wanda ake cewa mu'awwidhatayn, kamar yanda muka sani, ko mu'awwidhatayn. Waɗannan surorin guda biyu, Allah subhanahu wataala a suran farko ya hada dukkan wani abu da ba Allah ba, sai ya ce al bawa ya nemi tsarin su, tsarin Allah da su, da sunan Allah Rabbu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ya ce min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Duk abin da ba Allah ba. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq. Amma da za a yi magana akan zuciya da neman tsari akan abin da zai iya bata zuciya, sai da Allah subhanahu wataala ya kawo sunayansa guda uku. Sunansa Rabbu, sunansa Maliku, sunansa Ilahu, sai da ya jajero. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, sai ya ce min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Daga sharrin mai sa waswasi ya laɗe, wanda yake bata, yake sa waswasi a cikin zukatan mutane saboda muhimmancin zuciya a wajen Allah subhanahu wataala. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, kuma yana ilmantar da su littafin Allah da hikma. Al Imam Al Hasan Al Basri, kaman yanda Ibn Abi Hatim ya ruwaita, ya ce al hikma anan ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin shine hikman da Allah ya saukar tare da Alqur'ani, domin Alqur'ani ya kunshi komai. Amma akwai hikimomi wanda suna nan a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma babu su a cikin Alqur'ani. Kamar la yudagul mu'minu fi juhrin wahidin marratay, da makamantan irin waɗannan hikimomin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace utitu jawami alkalimi, saboda su da ire-iren su. Wasu malamai suka ce wayu allimuhumul kitaba, ana nufin yana koyar da su rubutu ne. Wata rubutu ake nufi da wannan kitaba din? Ba ma alqur'ani ba. To kuma malamai suka ce to eh, koma dai rubutun ne, ai ba komai dai rubutu, hanya ne na koyan alqur'ani din. Sun dogara da irin wannan ayar wacce take cikin suratul Jumu'a, huwal ladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To tunda aka ce huwal ladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yaddu alaihim ayatihi, to danye munasaba da wannan ummiyina din, suka ce to rubutu ake nufi, ake koya musu ba wai a karatu ba, ba wai alqur'ani ba. To amma dai ko rubutun ne dai, ai alqur'ani ne. Kuma mun ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta wannan koyar rubutu din da karatu a wajen fida'in asran badar, ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da zai iya karantar da yara goma daga ɗan musulmi rubutu da karatu, saboda a san wata irin daula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shirin assasawa al'ummar musulmi. Dan haka farkon abin da ya fara bayan an dawo Badru shine yaya za a yi mahwul ummiya, yaya za a share wato ummiya a tsakanin al'ummar musulmi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi yara matasa, yara kanana, yace to kowanne daga cikin asrabat wanda ya iya rubutu da karatu ya zabi yara goma daga ƴaƴan musulmi ya koyar da su rubutu da karatu, ya fanshi kansa. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan wato alamomi na yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya assasa daular musulunci akan ilimi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, dinda sun kasance kafin nan suna cikin bata bayyananne. An ce bata bayyananne saboda duk abin da ya saba da addinin musulunci to ya saba da fitra. Duk abin da yake ya saba da musulunci, ya saba da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu ya saba da fitra. Me ake nufi ya saba da fitra? Da za a ce wa mutum zo ka aikata kaza, wannan abin in dai salimul fitra ne, to zaka ga yana uya baya sanya aikata cikin mutane, watan a boye a boye yake aikatawa. Don mene? Domin wannan abin ya saba da fitra, shi yasa ya zama dalalun mubinun ne, watan bayyanannan bata ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Awalan ma asabatkum musibatun, awalan ma asabatkum
musibatu qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir Allah subhanahu wa ta'ala yace koko dan wata musiba ta same ku wanda ku a baya kun sami irin ta so biyu linkin ta biyu za ku fara cewa anna hadha wannan kuma ta yaya ya same mu manzan Allah subhanahu wa ta'ala yace ka ce manzan ya rasulullahi ka ce masa kul huwa min indi anfusikum ka ce masa daga wajen ku ne wannan abin ya same ku inna allaha ala kulli shay'in qadir Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai mun sani dai kissan wannan awalan ma asabatkum musibatun abin da ya faru a Uhud wanda ayoyin da muke cikin karantawa kenan da sahabbai ba su zaci haka zai faru da su ba da ya faru da su sai suka fara tambaya anna hada shi aka ce anna yana da ma'ana biyu yana da ma'anan daga ina yana da ma'anan ta yaya ga yatan aukal ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها تيا يا كاجا كيف كنا زي إيه زمانكما دم أنن دعك إنا كمان يندا النبي زكريا عليه السلام كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا قال يا مريم anna laki hadha daga ina wannan kamar yadda sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda yake tambayan governance amma ji amma milaka hadha wannan abubuwan da ka aiko daga ina ka samu su to dai wannan an sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda ya fassara anna din nan a matsayin daga ina a hadisin Ahmad wanda asalin sa yana cikin sahih Muslim wanda yake cewa sun tambaya wai daga ina alhali ya faru musu ne daga fansan fida da suka karba na Badru a lokacin yakin Badru da suka yadda da fansan waɗannan mutane 70 din maimakon a daukan musu matakin da yafi dacewa da su to Allah subhanahu wataala yace musu to su kuma za ku sami irin wannan abin zai faru da shahidai 70 daga cikin ku sai sun yi shahada a dalilin wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sami wannan haira din saboda suna ganin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun taimako daga Allah subhanahu wataala wannan babu kokonto kuma Allah ya gaya mana bala'in tasbiru wa tattaqu ya tukum min fawri ma hadha yumtidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimi wannan babu kokonto to ya za a yi kuma yazo waɗanda mala'iku ke tare da su a ce kuma an yi nasara akan su a wajen yaki to amma kamar yadda muka fadi Allah subhanahu wataala yana da alqawaninul kauniyya Allah yana da ka'idoji na gudanar da wannan kaunti daga cikin ka'idojin shine idan Allah subhanahu wataala ya tsara abu balle kuma abin yazo ta halshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama to in aka saba wannan abin kar ai tunanin Allah zai dauki wannan abin karamin abu Allah zai dauke shi da girma ga wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to an saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sabawa guda biyar kamar yanda muka ambata a farko tun farko wajen ina za a yakin za a zauna a cikin Madina didda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so a zauna cikin garin Madina kuma munafikai ma sun so a zauna cikin Madina wannan shi ma akwai darasi a ciki malamai suna cewa innal qawla alwahida la yatafawahu bihi isnani fayuqbala min ahdihima wa yuradda ala al-akhar magana daya mutane biyu za su ambace shi gashi dai dukan su abu daya suka fadi amma sai Allah sai a karbi a gaskata na daya amma a karyata daya sayyidina abubakar ya ce wa manzo Allah innaka la rasulullahi Allah ya ce gaskiya ka fada munafiki ya ce wa manzo Allah innaka la rasulullahi Allah ya ce ƙarya kuke yi idan ja akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakathibun kaga ashe mutun daya zai iya fadin magana daya
mutane biyu za su iya fadin magana daya a karbi ta daya a bar ta daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna a Madina gaskiya ne munafukai sun ce a zauna a Madina ƙarya ne to haka sannan bayan an fito shi Abdullahi ibn Ubay ya juya da wani sashi bayan an je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umurni ya tsayawa suka gangaro da suka ga an fara raban ganima bayan nan da yaki ya juya suka gudu to duka waɗannan abubuwan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai bar su ba tare da wato yayi dauki mataki akan su ba ya nuna wa mu'mine kuskuren su ba saboda Allah subhanahu wataala yana da alqawaninul kauniyya wanda idan bawa ya saba da su sune sunnatullahi nan zaka ji wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal tanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila ba zaka taba samun sabawa a cikin sunan din Allah ba Allah subhanahu wataala yana da wasu sunan a cikin kaun yana da wasu tsare-tsare da ya gina wannan kaunin akan su duk wanda ya saba da su kowane ne to sai ya sami wato consequences na wannan sabawa kowane ne haka kuma duk wanda ya bi su kowane ne sai ya sami sakamakon wannan bi din koda ba musulmi bane ko kafiri ne in ya dauki wannan sunan din ana kiran su as-sunanul kauniyya suna nan da yawa suna da yawa amma misali za mu bayar kokarin aiki duk mutumin da ya aiki da kyau a duniyar nan to zai sami sakayyen wannan aikin nasa da kyau a cikin duniya wannan ka'idar ba za ta taba canzawa ba duk mutumin da ya kyautata aiki a duniya wato an ce aiki wajen sana'ansa wajen karatunsa na duniyansa wajen duk wani abu na duniya in ya kyautata to zai sami sakamakon wannan kyautatawan nasa a duniya kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana man kana yuridul hayatad dunya wa zinata nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yukhasun duk wanda yake son rayuwar duniya da zinanta kuma yayin aiki dan ita to Allah ya ce zan cika musu abin da suka yi ba su in cika musu mudun su ba zan rage musu tawaya musu wani abu cikin mudun su ba na ayyukan su da suka yi zan ba su dan haka a duniyar nan wanda yayin aiki da kyau zai ga da kyau a rayuwar duniya wanda ya kwanta yayin bacci ya ce ai mu mu'minai ne ba abin da zai same mu to ko zai ga jarabawan Allah subhanahu wataala matukan wannan abin abu ne da Allah ya sanya masa wata kaida da sai an bi shi za a same shi kwankwacin mutumin da zai zauna misali ga annoba ya ce ai ba komai ba za ta same shi ba saboda yana takama da wani matsayin sa na imani to ba ya da bambanci da mutumin da zai zauna da yunwa ya ce ai yunwa ba zai karshi ba saboda shi yana da imani ba abin da yunwa za ta iya masa idan wannan ya mutu babu kokonto cewa ya kashe kansa dan haka dai Allah subhanahu wataala yana da as-sunanul kauniyya dole abisu suna nan da yawa misali daga ciki Allah subhanahu wataala yana son mai adalci duk wanda yake adalci a bayan ƙasa ko ba musulmi bane to Allah subhanahu wataala zai taimaki daular sa duk wanda yake zalunci ko musulmi ne Allah subhanahu wataala zai bata lamarin sa ko ba musulmi bane idan yayi adalci zai ga sakamakon adalcin sa ko musulmi ne idan ya munanta zai ga sakamakon munantawan sa malamai suna cewa Allah subhanahu wataala yana tabbatar da mulki a ƙarƙashin mai adalci ko ba musulmi bane Allah yana kwace mulki a ƙarƙashin azzalimi ko musulmi ne inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi izkum la'allakum tadhakkaru dan haka adalci yana cikin abin da Allah yake so kuma idan mutun yayi adalci ko kafiri ne zai ga sakayen wannan adalcin nashi to haka dai suna nan Allah ya yarda ko zuwa gobe saboda naga lokaci ya tafi kwarai da gaske daga cikin kaidojin nan Allah baya canza abin mutane sai sun canza da kansu wala kwanta kuce kuna jiran Allah ya kawo muku dauki ba a'a inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah ba zai canza yanayin mutane ba har sai su da kansu sun canza tukuna sai Allah subhanahu wataala ya taimake su ya canza musu wallahu alam zamu hakura haka nan da dai suna nan as-sunanul kauniyya din da yawa idan mun sami dama a gaba insha Allah zamu cigaba da kawo misalan su zamu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi Allah subhanahu wataala ya taimake mu na an kama kuma Allah tambaya ta farko wannan yana cewa ne saboda ci gaban zamani da aka samu yanzu na tafiye-tafiye a mota da jirage mutum zai iya tafiya na awoyi ba tare da ya gaji ba shin me yafi dacewa yayi azumi ko kuwa ya sha azumi din Allah subhanahu wataala hadisi yana cewa inna Allah yuhibbu an tutaru khasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu wato idan Allah yayi umurni
da abu to yana san a zo wa wannan umurnin nasa haka idan yewa bawa rangome yana so a zo wa wannan rangomen nasa to amma a masalan azumi malamai sun yi sabani kamar yadda muka sani ka'idan tafiya idan tafiya ta kai wani adadi za a sha azumi to amma malamai sun yi sabani anan wasu malamai sun tafi akan cewa idan babu mushakka kwata kwata tafiya ce babu wahala kwata kwata to mafi kyau shine ayi azumi din kar asha wasu kuma sun tafi akan cewa a'a tunda rukhsa ne faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar to idan tafiya ta kai wannan tafiyan kamar yadda Imam Malik ya faɗa tafiyan ta kai mil 48 dinda aqwal ne da yawa Imam Malik yayi maganganu da yawa wani wuri ya ce mil 48 wani wuri ya ce tafiyan kwana daya dare daya da uni daya wasu almajiransa suka bambanta suka ce to idan a jirgin ruwa ne dare da uni saboda babu mil idan inda ke da mile ne to mile 48 to matukan tafiya ta kai wannan adadin to za a sauka aja azumi kuma sai a rama azumin daga baya shine abin da yafi kamar yadda nace wasu kuma sun tafi akan cewa a duk da haka idan mutun zai yi azumin to yin azumin shine yafi Jabir ibn Abdullah ina zato ko ya rawaita hadisi cewa sun kasance suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai yin azumi baya kushewa wanda yake shan azumi wanda yake sha kuma baya kushewa mai yi ba wanda yake zaddun wani dan haka dai Allah idan ya sha azumi akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala yana da ladan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala in yaji cewan shi yaji quwwatan fi sawm kuma babu dalilin da zai sha din kuma zai iya yi idan yayi din wasu malamai suna ganin yayi din shine yafi wallahu ala na'am tambaya ta gaba wannan yana tambaya ne shin zai yi mutun yayi addu'a ya cika dukkan sharuɗa na addu'a kuma Allah bai amsa wannan addu'an ba ai amsa addu'a shi bawa wajibinsa shine yayi addu'a shi kuma bawa ba zai iya sanin ya cika dukkan sharuɗan addu'a ko bai cika ba zai iya zaci ya cika alhali kuma bai cika din ba dan haka wajibinsa dai shine addu'a shi addu'an kansa a matsayinsa ibada ne ga Allah subhanahu wataala Allah yana san bawan sa ya tambaye sa shi kuma amsawa wannan na Allah ne karamci ne daga Allah subhanahu wataala in ya so ya amsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah subhanahu wataala bawa yayi addu'a ga Allah to Allah zai mishi dayan abu uku ko dai ya amsa mishi wannan abin ko ya aje mishi ya zama wani kafara ne ga wani abu a gaba da bai sani ba yana roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi wani abu bai san cewa bayan wannan abin akwai wani fitina mai girma dake tattare da wannan abin ba yana ta sai wata mota misali yana ta kokari yana addu'a Allah ya sa ta zama tashi misali a bashi ashe motar sata ce ko an yi fashi ne mai motar misali to kaga idan Allah subhanahu wataala ya kore mishi rigiman da zai shiga a dalilin wannan motar to sai ya zama ko yana ta addu'a yana so ya zama kansila bai samu ba ashe Allah ya aje mishi mukamin advisor ne misali nake yi da bai samu ba sai Allah ya bashi wancan to Allah zai iya amsa masa zai iya jinkirta masa zai iya zama kuma kafara ne ga wani zunubin sa da yayi Allah subhanahu wataala ya kankare mishi wani zunubi wanda shi bai sani ba a dalilin wannan addu'a dan haka shi dai wajibin bawa yayi addu'a kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da yafi dacewa da shi zai zaban masa sannan ma akwai wasu bayi waɗanda sukan zabi ko da yake an yi maganganu akan hadisin amma dai an tara hanyoyin sa zai iya zama karbabbe sukan zabi kar ma su roki Allah subhanahu wataala abu su shagala da ambaton Allah maimakon roƙon Allah saboda in suka shagala da ambaton Allah in Allah ya tashi rabo zai raba da su tare da masu roƙon sa har ya ƙara musu fiye da yanda yake ba masu roƙo na'am na'am wannan kuma tambayan sa shine idan mutum bai sami sallan azhur ba sai yazo yana so ya biya sai ya sami wasu suna yin sallan la'asar shin zai iya bi bayan su da niyyar sallan azhar din baya daga baya sai yazo yin la'asar daga baya mazalaman mazhabin malikiya ba su yarda da wannan ba saboda sun shartanta niyya kwarai da gaske niyya ta dace ta mai limanci da mamu dan haka a gurin su ba za a iya yin haka ba wasu wanda ba su shartanta niyya dacewan niyyar liman da mamu ba suna ganin za a iya yi
suna dogara da hadisin Mu'az ibn Jabal wanda ya kasance yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ya limanci mutanen sa suka ga cewa za a yi samun bambancin niyya a tsakanin farilla da nafila suka yi kiyasin shi akan shi ma sallan azhar da al'asr ko da yake akwai hadisi mai rauni akan masalan azhar salloli daban-daban din ma amma dai kauli mafi rinjaye kuma abin da mazhaban da inda muke kasan mu na Nigeria take kai shine mazhaban malikiya kamar inda ka sani da shi ake fatuwa a wannan kasa to suna ganin cewa ba za a iya yin haka ba kuma dai mas'ala ce ta sabani idan mutun ya kai makamin ijtihadi yayi ijtihadi sabanin wannan ba za a zarge shi akan ijtihadin sa ba ga wasu tambayoyi da nake ganin su anan a rubuce in ka ƙara tambaya ɗaya sai mu bari sai mu amsa wasu daga cikin waɗanda aka rubuto su yanzu ga su a gabana to na'am wannan tambayan sa shine yana aiki ne na awoyi daban-daban a wajaje daban-daban amma dai duka aikin sa ne mana watar wani lokaci awa daya a can awa daya a can amma duka aikin sa ne kuma ana biyan shi da hours ne yace to bayan kwana biyu da ya saba da wannan aikin sai ya zama yana tauye wasu awoyi to idan aka zo aka biya shi cikakken na awoyin nan da ya kamata yayi ya halasta ya amsa bi halatta ya amshi kudin aikin da bai yi ba wannan yana cikin shi ma cin abin da bai halatta ga mutum ba sai yayi kokari ya bambanta ayyukan da yayi da ayyukan da bai yi ba sai dai idan ya zama ba zai yuyu a bambanta ba ko ko aikin a manufa shine samar da aikin watan manufa tsakanin shi da wanda suka dauke shi aikin shine samar da aikin ba kasancewan shi a wajen aikin na wannan awoyin ba idan manufa shine samar da aikin kuma ya iya samar da aikin a cikin wannan lokacin to ana ganin wannan zai iya zama shi uzuri ko da yake masu warau har yanzu suna ganin cewa bai cancanta ba tambayoyin da suke gabana yanzu didda ban san ko lokaci yayi ba na farko yana tambayan ina hukuncin buga ludo da yake cikin waya kamar yanda muka sani malamai da yawa sun tafi akan haram sifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin dama lokaci ya riga yayi dan haka zamu hakura haka nan saboda network ya fara rawa Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana abinda muka samu abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh